kin zo da yaudara zan yi kira kin amsa. kin haɗe kan mutum tara Zan yi kira kin amsa. ku ko gayo ku ya tara mata sai da ankara tubalu baye ruba domin ka duba lamarin ya saba Zan yi kira ciki da azaba ba zan ba ba wata riba a ciki ba haiba bai kin saba ashe kin saba ba ni kuɗi na kin cuce ni ba ni kuɗi na kin cuce ni ba ni kuɗi na kin cuce ni ta kiyama baye mun zuciya kan saki ni na shauya na mai da ke tamkar sarauniya kin canja tamkar wahainiya bashi kudin sa. mun yi so da ni da ke tun a baya kai kice da ni da ke mun zamo daya mun yi so da kauna babacin ƙarya Bilio ya ce da ni na ja baya kan soyayyar yan ƙarya bashi kudin sa. gashi yanzu kin juyan baya kuma jari na kin karya kin bar ni bisa kan hanya na zamta mukar me